an nemi ma kai ma a sa ka yi shiru ta bangaren watakila toshiyar baki da ake son a baka kai ma ka bar maganan. To wannan kuma ka san halin Najeriya ai. An ɗauko akwai wasu mutane da suka biyo wasu hanyoyi duk da ba magana ake yi ta waya yadda za a yi rakodin ko wani abu ba, ana yi ta WhatsApp, wani lokacin kuma ta baki da baki za a faɗa maka. An fara tun daga biliyan 5 har biliyan 30 an ce za a bani in kada in fitar da wannan abu, in yi shiru in manta da shi. Wannan Adekoya mai School of Banking Honors, shi forensic auditor, in manta da shi, ƙarya yake yi, in zo a yi magana a daidaita da sauransu. An nemi a bani kuɗi, but ni abin da ya dame ni makoman Najeriya da 'ya'yanmu da jikokinmu da tsofaffi da ba su da 'ya'ya da tsofaffi da ba su da galihu. Wannan zabul guda zika zaune maimakon ka karbi waɗannan makudan kuɗin, kai yanzu kana mafarkin Najeriya za ta gyaru ne? Wallahi tallahi billahi in ka tafi ka duba akawun ɗina a yau, ina tabbatar ma da ɗan tanadin da na yi da duk abin da ke ciki. Idan ina da naira miliyan 10 a cikin banki, kowane banki a Najeriya, kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Miliyan 10 a account ɗina akwai ta, kada Allah ya bani abin da nake nema, wadda ga ta na ajiye ta tunda aka zaɓe ni yau shekara 8 a majalisa. Na aje naira 1 don gobe, wallahi ban taɓa yi ba. Kuma wannan kuɗin da aka neme ni da su, ina da buƙatar in taimaki al'umma, ina da buƙatar in taimaki iyalina da ƴan uwana da duk wanda suke tare da ni da na kusa da ni da bayan Allah, amma haramun ne. Allah zai tambaye ni ya na samu. An bani cin hanci lokacin da muke kokarin gwagwarmaya mu tona asirin an ci amana ƙasa, an bar mutane a tagayyare cikin matsala, yunwa, fatara, rashin tsaro, kuma a bani kuɗi in yi shiru. To wannan ne ni ba zan goyi bayan wannan ba, Alai Nasiru.